To, 'yan uwana musulmi na faɗin duniya, yau muna ɗauke da asirin saka mutum ya yi maka abu ko ya ƙi ko ya so nan take a cikin sauƙi. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mana farkon nan ba ƙarshen nan ba muna kwa fata alkhairi kamar da ake mana fata alkhairi da ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban kamar irin su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Mali, Tanzania, Kenya da sauran mutane masu neman tawassau domin ƙarin bayani da masu kiran mu suna tura mu saƙonni da fatan alkhairi da masu turo mana da masu kiran mu suna mana tambaya ta musamman masu bibiyo wannan shafi na mai albarka wato Dan Malam TV. Muna ɗauke da mashahurin asirin saka mutum ya yi maka abu ko ya ƙi ko ya so. Ko idan kana son ansa karɓan wani abu a wajen wani ko kuma kana son wani ya maka wani muhimmin abu wanda kuma ka yi maka ya ƙi yi maka kuma kai kana son ya maka wannan abu. Wannan shine asirin da zaka saka mutum ya yi maka abu nan take a cikin sauƙi ko ya ƙi ko ya so dole sai ya ma. Kai wannan asiri ne fitaccen asiri, wannan asiri ne mashahurin asiri ne wannan. In sha Allah bidiyon ya gaba da kallon bidiyon mu za ka yi danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda mun saki sabon asiri a kullum da samun kai sai daga wannan shafi daga wannan mashahurin shafi na mai albarka wato Dan Malam TV. In sha Allah bidiyon kamar da kuka sani kamar masu neman mu ba masu son su nemi mu ta WhatsApp. To in sha Allah bidiyon wannan mutane suna ta yawan cewa suna son a ɗora musu irin wannan asiri. To in sha Allah bidiyon yau dai jira ya ƙare, yau ga asirin saka mutum ya baka abu nan take a cikin sauƙi. Da izinin Allah wannan asiri ne mai nan take a cikin sauƙi, tashi nan take a cikin sauƙi.